Barka da zuwa wannan tasha tamu ta A Duniya TV 24. Kada ka manta idan ba kai mana subscribe ba da wuri ka danna mana alamar subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne YouTube za su ringa sanar da kai dukkan bidiyon da muka dora. Yan uwa a cikin wannan bidiyon muna dauke da jaruma Ummi Rahab lokacin da ta je Umara. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Ya kuwa bukatun sana alkhairi ya Allah wa'inda suka ba mu sabon addu'a ya Allah mun kawo su gare ka ya Allah ya ubangiji mu da muka zo ya Allah ka kara maimaita mana wa'inda ba su zo ba suke son zuwa ya Allah ka kawo su ma ya Allah kowa ka biya masa bukatun sana alkhairi Allah ka sa ibada da muka karbi ya ce baki daya ya Allah mu yi tawassali da sunayen ka sarkaka ya Allah ka kara wa annabi daraja ya Allah ka kara wa annabi daraja ya Allah ka kara wa annabi daraja ya Allah ka bamu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ƙara biya mana bukatun mu na alkhairi Allah ka saka mu biya muka dukkan wata ibada da muka yi ya Allah dukkan wanda suka bamu sako ya ubangiji mun kawo shi gare ka ya Allah ka biya wa kowa bukatun sa na alkhairi ya Allah sakonnin da yawa ba za mu iya faɗar sunayen su ba amma ya ubangiji ka